Yau na zo miki da alƙawarin nan. Buɗe nuna miki. Kinga? Zo wannan da What? Ya guri mai lokacin so ne kai hawa. Ba komai. Barkanin ka tara. Ka kiyaye ne ma. Barkanin ka tara. Kiyaye ne ma. Ake ciki ne. Normal wallahi. Ya al'amura. Ga didi. Abuwa ne ka salamu. Lawuni. Lafiya kalau wallahi. Ya gajiya. Alhamdulillah. Kwana biyu. Wallahi lafiya kalau. Ya ke ko a waya baki ne ma. Ban da waya ne. Baki da waya. Wallahi ban da waya. Kina da ni a gari kice baki da waya? A to ai baka siya min ba. Da daddare mata su doka suna haura nan gizo ni kuma ba ni da waya. Baki da waya. Yi Ko wallahi. karama baki da ita? Ban da ita. Amma yanzu wajen kiran je. Ya ce ko fara ta zaune. Wannan wace yake so? Na fi son wannan. Kin fi son ta miki? Eh ta yi min. Assalamu alaikum jama'a, sunana KB International kamar yadda kuka sani. Ina gabatar muku da wata sabuwar tashar mu mai suna Arewa Comedian of Lagos. Ku kasance da wannan tashar domin kallon shirye-shiryen mu mai albarka. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jama'a, sunana Abdul M Sharif. Ina gayyatar ku da ku ci gaba da kallon shirye-shiryen mu a tashar mu na YouTube mai suna Arewa Comedian of Lagos. Nagode, naku Abdul M Sharif. Sunana Ahmad M Sadiq mawaki daga Kano. Ina gayyatar dukkanin masoyana da mu garzaya zuwa channel mai suna Arewa Comedian of Lagos da yake kan YouTube. Mu subscribing sannan kuma mu dinga bibiyar ayyuka masu kayatarwa na mutanenmu da suke zaune a Lagos mu ga irin fasaha da basira da Allah ya basu. Na gode. Ni ne naku Ahmad M Sadiq. Salamu alaikum. Ai gurin ka je yanzu nan. Ina za mu? Tab ai yanzu nan abin alheri ne ya ishe ni. Allah sani alheri. Zan je ne yanzu in samu ciyaman Jamilu akan maganar sabon dan takarar nan. Honorable Nasir Lawan Doka. Ya tsamiya saboda ayyukan da yake yi wa jama'a na alkhairi. Saboda ka san wannan mutum shi dan halak ne tun bai kai ga ayyukan ba ma kana ga irin abubuwan da yake wa jama'a balle kuma ina ga ya hau Wannan dan uwana ne kuma dan alkhairi ne. kai dan Allah da yake ba kaɗan ba. gaskiya Dan da idan za mu hau mashin. Eh. Sai mun sauka a ƙorama. Ka ga yanzu yayi gada. Asibiti dan ɗanka yan ka rugo direct zaka je ka kai shi. kai gaskiya Allah mai albarka A cikin azumi ma shi yake ba mu suga muna yin shayi na yan na'u. gaskiya ne bari in je ni sai an Saboda jima wannan in ya samu wallahi tallahi ina gaya ma. Allah ya honorable albarka shugaba mai adalci Assalamu alaikum. Man Alladi. man Jamilu Ina za ka haka? Kawun lafiya Lafiya kalau. wallahi dama gurin ka zan je Yawwa to me ke tafe da kai? ka san me yake tafe da ni A'a. ina son in zo mu zauna da kai ne saboda mai magana akan dan albarkan nan Ba kenan. Sabon dan takarar sakatare. sabon dan takarar sakatare na PDP Party ba? party Na Remawa Iyakawa wani. kwarai kuwa Nasiru Lawan Doka. Nasiru Lawan Doka To ai wannan mutumin arziki ne. kai dan Saboda annabi tun kafin ya kai ga wannan matsayin idan ka ji ayyukan alkhairin da yi kaga samar da ruwan sha daya gina makarantar boko sannan kula da islamiyya ba da magani da kuma gina asibitoci da yi hudu sannan daga kafa kariyar gada da ya gina wa mutanen gari domin shiga birni da karkara mutanen gari ba sai su yi su sauka da abin hawa ba a sai da ka wuce ka shiga gidan cikin salama ai gaskiya honorable Nasiru Lawan Doka gaskiya dan amana ne ai sai ma ya kai ga wannan matsayin idan ya zama sakataren PDP party Remawa Iyakawa ward dan garin yar tsamiya to al'umma garin kaka su ta yanke saka domin wahala ta kare ana da chairman party Alhaji Abu Ashuma Alhaji Abu Ashuma waɗanda suka ba da gudunmawa cikin wannan tafiya akwai Alhaji Mansur sannan akwai Alhaji Abdullahi mai buhun zinari bango majinginar bayi bango suka ji wanda ya jingina dole ya lasa sannan akwai Shu'aibu Islam akwai sarkin yaƙi
Mu'azu Shaba ka san ko yaƙi za a yaƙi sai da kwamanda. Ma'azu? To wa'annan su ne tim ɗin da suka haɗu don ceton al'umman wannan gari na ƴar tsamiya wajen kawo ci gaba samar da ruwan sha raya birni da karkara da kuma yi wa al'umma aikin da zai inganta rayuwarsu. Shi wannan Honorable Nasiru. Ai Honorable Nasiru Lawan Doka. Idan ya zama sakataren fati na garin ƴar tsamiya to wannan jama'a kaka su kayan kisaka. Sannan kuma sun huta. Gaskiya ne, saboda wannan mutum ɗan albarka ne. Kwanakin baya ma ka san buhun shinkafa nawa ya bar aka kai gidanmu. A kowane irin jagoranci irin waɗannan tsayayyun mutanen 'yan dattawa su ake nema. Ba ake nema. Ka je ka samu wuri ka zauna. In an jima zan kawo maka wani abu na daga alkhairi da yi. Allah. Soyayya ba ta duba mutanen gida. Salamu alaikum. Sai ake ciki ne. Baban na nan? Ka fito mana kin san shiga daki yanzu zafi. A'a, ada kujera. Sai baba yayi, baba ina yaje? Yaje. Kai ita ma ba sai zo na kujera, baban na nan? A'a baya nan ya je gari. A haba. Ai ba za mu zo na kujera ba magana ce ta tattaunawa. Magana ce ta bangaren soyayya. Sai na zo da ita. Saboda na ga yanzu baba baya nan idan na zo na iya cewa in kawo kayan azumi ko ko menene saboda yanzu kin san lokacin azumi ne. Wanda ka je ka samu inda dattijo ne zai ce yana neman taimako gashi. Amma yanzu me kike gani? Kana da soyayya so na gaskiya nake miki. Inga cikin duniyar mu dai rayin mai da ke mu hada shi. Kana mu ban ganki ba ina gaya miki aiki ma ba zan iya yi ba gaba ɗaya ba na ji. Nan da zuwa. Yawa sandai. Ina wuni. A saurara ba magana ina wuni mace. Wani saurayin yattawa dama. Na'am to alhamdulillah na ji daɗi lokacin da ka zo daidai azumi yana kamawa. Kana ji na? Za ka kawo Ramadan kare, Ramadan basket. Za ka kawo buhun shinkafa 6, za ka kawo galan mai 6, za ka kawo duk da abin da ka san magidanci yana tanaza ya yi domin har a gama azumi bai samu matsala ba. To za ka tanazo ka kawo min shi cikin gidan. Akan yataka? Kwarai ma kuwa. Babu dai akan yataka? Kwarai ma kuwa. To wallahi na ban ma wannan lissafin akan yakan yi. Na ban ma kai ka je ka haɗo kayan in yi sai ka sa a gidan. Alba ma ne. Yaran zamani kenan. Soyayya ba ta duba mutanen gida. Salamu alaikum. Sai ake ciki ne. Baban na nan? Ka fito mana kin san shiga daki yanzu zafi. A'a, ada kujera. Sai baba yayi, baba ina yaje? Yaje. Kai ita ma ba sai zo na kujera, baban na nan? A'a baya nan ya je gari. A haba. Ai ba za mu zo na kujera ba magana ce ta tattaunawa. Magana ce ta bangaren soyayya. Sai na zo da ita. Saboda na ga yanzu baba baya nan idan na zo na iya cewa in kawo kayan azumi ko ko menene saboda yanzu kin san lokacin azumi ne. Wanda ka je ka samu inda dattijo ne zai ce yana neman taimako gashi. Amma yanzu me kike gani? Kana da soyayya so na gaskiya nake miki. inga cikin duniyar mu dai rayin mai da ke mu hada shi. Kana mu ban ganki ba ina gaya miki aiki ma ba zan iya yi ba gaba ɗaya ba na ji. Nan da zuwa. Yawa sandai. Ina wuni. A saurara ba magana ina wuni mace. Wani saurayin yattawa dama. Na'am to alhamdulillah na ji daɗi lokacin da ka zo daidai azumi yana kamawa. Kana ji na? Za ka kawo Ramadan kare, Ramadan basket. Za ka kawo buhun shinkafa 6, za ka kawo galan mai 6, za ka kawo duk da abin da ka san magidanci yana tanaza ya yi domin har a gama azumi bai samu matsala ba. To za ka tanazo ka kawo min shi cikin gidan. Akan yataka? Kwarai ma kuwa. Babu dai akan yataka?
Kwarai ma ku. To wallahi na ban ma wannan lissafin akan yakan yi. Na ban ma kai ka je ka haɗo kayan in yi sai ka sa a gidan. Alaba ma ne. Yaran zamani kenan.